Shugaban ƙasan da ya hanya aka kawo Muslim ticket. Gwamnoni da suka yi hanya aka kawo Muslim ticket. Ministoci da suka yi hanya aka kawo Muslim ticket. Ciyamomi da suka yi hanya aka kawo Muslim ticket. Kansiloli da suka yi hanya aka kawo Muslim ticket. Malaman da suka yi hanya aka kawo Muslim ticket. Mutanen da suka goyi bayan Muslim ticket. Me yasa gaba ɗaya aka ɗauki laifi na Muslim ticket ake sawa Sheikh Sani Yahaya Jingir? Me yasa kowa ya fi ganinsa a matsayin shine sanadi na wannan Muslim ticket ɗin? Wanda in za mu tuna baya, gwamnoni da 'yan siyasa su suka tsaya suka yi shawaran yadda za a yi a kawo Muslim ticket. Me dalilin da yasa an fi ganin shi Sheikh Sani Yahaya Jingir a matsayin sila na Muslim ticket, ko kuma laifin Muslim ticket ya fi shafan Sheikh Sani Yahaya Jingir?